A yayin da muka samu labarin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana bisa lamarin da ya shafi wannan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar. Jama'a masu bibiyanmu da sauraronmu barkanmu da yau. Barkanmu kuma tare da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci da muke. Idan yau ne ziyarar ku wannan shafi namu kar ku manta da ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku same su akai-akai. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi muna har kullum. A yanzu kuma za mu shiga cikin labarin da muke ɗauke da shi a yau. A cikin taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a yau na ƙasashen duniya inda ta yi wani duba da nazari kan abin da ya shafi juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar. Bugu da ƙari ta ce ECOWAS ba za ta shiga tsakanin hukumomin jamhuriyar Nijar ba da wannan juyin mulki da aka yi a jamhuriyar Nijar. Ta ce dole ne a tuntuɓi juna da juna domin a samu yadda za a samu maslaha bisa ga wannan lamari na juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Ya ce don haka kowa ya kwantar da hankalin shi, wannan lamarin za a dube shi yadda ya kamata. Amma kamar yadda labari ya zo mana cewa inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana bisa ga wannan lamari dai wanda ya shafi a jamhuriyar Nijar. A cikin wannan zaman dai da sun ka yi inda sun ka ce za su yi duba da nazari dangane da lamarin tsaro ko kuma hari da ta'addanci inda cikin wani mulki ya fi yawa a cikin wannan sabuwar gwamnati da tsohuwar gwamnati. Don haka za ta yi nazari dangane da wannan lamari wanda ya shafi jamhuriyar Nijar. ECOWAS ba ta da hurumin da za ta ce dole sai ta yi amfani da ƙarfin iko wajen ceto wani ko kuma wata. Haka muke cewa muna yi ma al'ummar jamhuriyar Nijar addu'a da kuma al'ummar ƙasar Najeriya gaba ɗaya addu'a Allah Ubangiji ya ba mu zama lafiya da zama tare. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi muna har kullum. A yanzu kuma za mu sanya muku wasu cikakkun labarai wanda za mu sanya muku a yanzu. Jama'a masu bibiyanmu da sauraronmu barkanmu da yau. Barkanmu kuma tare da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci da muke. A yau kuma muna ɗauke da wasu sabon labarai. Kafin mu shiga labaran da muke ɗauke da su a yau, idan yau ne ziyararka wannan shafi namu kar ka manta da ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ka same su akai-akai. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi muna har kullum. A yanzu kuma za mu shiga cikin labarin da muke ɗauke da shi a yau. Yanzu ne muke samun labarin cewa shugaban ƙasar Algeria ya yi raddi ga mutanen ECOWAS, kamar yadda ya bayyana ma al'umma da cewa ba zai yarda ya ga an kama jamhuriyar Nijar yaƙi ba kuma ya sa ido yana kallon yaƙin da ake yin jamhuriyar Nijar makwabciyar tashi. Haka zalika hukumomin ƙasar Libya su ma sun yi magana dangane da wannan lamari. Kamar yadda dai labarai sun ka zo muna cewa inda hukumomin ECOWAS har yanzu dai suna nan suna jiran wata dama domin su ƙaddamar ma jamhuriyar Nijar domin su aiki da ƙarfin iko don su ceto tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed. Hukumomin ƙasar Burkina Faso da su da ƙasar Guinea da kuma ƙasar Mali inda sun halarta a jamhuriyar Nijar. A halin da ake jamhuriyar Nijar ta cika maƙin da hukumomin tsaro kala-kala waɗanda wasu ma ba su taɓa ganin wata kala ta hukumomin tsaro ba, inda a halin da ake jamhuriyar Nijar yanzu ta cika da hukumomin tsaro kala-kala wanda ba su da iyaka, kamar yadda hukumomin tsaro na ƙasar Burkina Faso inda a yau kuma sun yi wani jawabi dangane da wannan lamari, inda sun ka ce sun fito wannan yaƙi ne domin su ceci jamhuriyar Nijar kuma su ceci al'ummar jamhuriyar Nijar da su kansu ƙasashen nasu. A yayin da dai wannan labari ya zo muna bisa wani babban shafi na jamhuriyar Nijar inda ya wallafa wannan labari wanda muke ɗauke da shi a yau. Har yanzu dai a jamhuriyar Nijar al'umma ke ta nuna yin zanga-zanga game da wannan lamari dai na jamhuriyar. Kamar yadda muka samu wasu labarai na jamhuriyar Nijar inda muka samu wasu labarai da cewa har yanzu dai a wuri-wuri ana yin zanga-zanga domin goyon bayan hukumomin tsaro na mulkin soja waɗanda ke rike da jamhuriyar Nijar a yanzu. Kamar yadda dai labarai sun ka zo muna cewa inda
Firaministan tsohon shugaban ƙasar Nijar shi ma ya fito ya yi raddi bisa ga hukumomin tsaro wayanda ke mulki a jamhuriyar Nijar a halin da ake, kamar yadda dai ya bayyana ma al'umma da cewa hukumomin tsaro na jamhuriyar Nijar da su hito su miƙo kansu ga hukumomin tsaro kuma a maida tsohon shugaban ƙasar Nijar ga mulkin shi. Sai dai inda ya yi wannan magana yana ƙasar Faransa ne, bayan ya kai ziyara a ƙasar Faransa ta hutu ta ɗan lokaci ne inda wannan al'amari ya faru da tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed. Hakan ta sa ya samu dama wadda yake ta kiraye-kiraye ga hukumomin tsaro na Nijar. Wasu 'yan Najeriya da dama mazauna jamhuriyar Nijar sun nuna ɓacin ransu dangane da ƙudurin ECOWAS. Wannan labari dai ya zo mana ne yanzu bisa wani babban shafi na ƙasar Najeriya, inda mun samu labarin cewa al'ummar Najeriya waɗanda azamne a jamhuriyar Nijar sun nuna ɓacin ransu dangane da ƙudurin da ECOWAS ta ɗora ma jamhuriyar Nijar. Jama'a masu bibiyan mu da sauraron mu, barkanmu da yau. Barkanmu kuma tare da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci da muke. A yau kuma muna ɗauke da wani sabon labari. Kafin mu shiga labarin da muke ɗauke da shi a yau, idan yau ne ziyararka wannan shafi namu, kar ka manta da ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ka same su akai-akai. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi mana har kullum. Yanzu ne muke samun labarin cewa wasu 'yan Najeriya mazauna jamhuriyar Nijar sun nuna ɓacin ransu bisa ga ƙudurin ECOWAS. Sun ce suna kira ga ƙungiyoyin hukumomi na ECOWAS da shugaban ECOWAS kuma Bola Ahmed Tinubu da su jaye ƙudurinsu, wannan ƙuduri nasu, don haka ba za su yarda a yaƙi jamhuriyar Nijar ba. Idan an yaƙi jamhuriyar Nijar suka ce kamar an yaƙi arewacin Najeriya ne, don haka wannan yaƙi ba za a yi shi ba. Su ma za su hito su nuna ɓacin ransu dangane da wannan lamari wanda ya faru. Bayan al'ummar Najeriya da sun hito sun ka nuna ɓacin ransu bisa ga wannan al'amari, inda mun samu labarin cewa sanatoci a Najeriya sun ce ba za a yi wannan yaƙi ba. Idan an yaƙi jamhuriyar Nijar kamar an yaƙi arewacin Najeriya ne. 'Yan uwa masu bibiyan mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari wanda muke ɗauke da shi a yau. Sai kuma idan mun kawo muku wani labari nan gaba. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi namu ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku same su akai-akai. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi muna har kullum. Har yanzu wasu yankuna a jamhuriyar Nijar ba a samu wutar lantarki ba. A yayin da wani lamari da ya faru a jamhuriyar Nijar ne, hukumomin ƙasar Najeriya sun ka yanke wutar da suka ba wayannan yankuna kamar Maraɗi da Zandar da kuma babban birnin ƙasar Nijar. Sai dai an yanke wutar kuma har yanzu suna ci gaba da yin amfani da motoruka wayanda suke amfani da su da. Jama'a masu bibiyan mu da sauraron mu, barkanmu da yau. Barkanmu kuma tare da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci da muke. A yau kuma muna ɗauke da wani sabon labari. Kafin mu shiga labarin da muke ɗauke da shi a yau, idan yau ne ziyararka wannan shafi namu, kar ka manta da ka danna mana subscribe kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ka same su akai-akai. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi mana har kullum. Yanzu ne muke samun labarin cewa wasu jihohi a jamhuriyar Nijar waɗanda aka katse wutar lantarki, inda har yanzu dai suna ci gaba da yin al'amuransu kamar yadda dai Najeriya ta goranta musu da janye wutar da ta ba su a cikin wasu yankuna kamar Maraɗi, Zandar da kuma babban birnin ƙasar Nijar Yamai. Yayin da dai wannan labari ya zo muna bisa wani babban shafi na jamhuriyar Nijar, inda ya wallafo wannan labari wanda muke ɗauke da shi a yau. A yanzu dai halin da ake ana ci gaba da yin gyaran hutattuni na jamhuriyar Nijar a kowace jiha. Kamar yadda dai labarai sun ka zo mana cewa inda har yanzu dai Bola Ahmed Tinubu bai jaye nashi ƙuduri ba na zai mayar da wuta ta jamhuriyar Nijar. Har yanzu ECOWAS tana kan bakarta ta cewa za ta kama jamhuriyar Nijar yaƙi domin ta ceci tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed. Allah ya samu dace. Muna godiya matuƙa bisa bibiyar da kuke yi muna har kullum.